Masoya masu sauraro Assalamu alaikum, ga ni ɗauke da ci gaban labarinku na motsa sha'awa kashi na 13. Idan kai kuke ya kasance baƙi a tashar tamu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Pinky Darling Mrs. J ita ce mawallafiyar wannan labarin, ni kuma nake karanta muku. Masu sauraro mu je zuwa. Bayan sun isa gida, Sama ta shiga gyara komai duk da ba wani datti gidan yayi ba. Kana ta yi wanka, kicin ta shiga ta haɗa musu abinci suka ci. Kana Haidar ya ce, Anti Sama ni zan wuce, sai zuwa yamma zan dawo, ki sanar da ya Najib kun dawo gida. Ta ce insha Allah, na sanar da Mummy, na san za ta sanar da shi. Har bakin mota ta raka sa, kana ta dawo wurin Amman. Ɓangaren Inna Talatu kuwa bata farka ba sai yamma, jikinta na rawa ta shiga kicin. Ta soma ɗora girki, tuwon shinkafa ta da miyar taushe. A kicin ta ci abincin saboda yunwa. Kana ta yi wanka ta fito tana zagaya falon. Wata 'yar hanya ta gani cikin falon, za ta taka ƙafarta zuwa wurin kenan. Ta ji ana buɗe ƙofar falon, da gudu ta dawo kicin ta faɗa ta soma wanke kayan da ta ɓata. Tahir kuwa jin motsi a kicin ya san ita ce a ciki. Shiga ya tare da kaiwa duwawunta mari ya ce, tsohuwar matata, ya aka yi ne? Kin kammala girkin? Cikin tsoro jikinta na rawa ta ce, na gama tun ɗazu. Oke, ki kawo min ina jira. Ya fita, lemon jus ya ɗauko cikin firiji ya zuba wani garin magani. Ya jijjiga, kana ya zuba a kwaf. Tana fitowa ta zuba mai abincin, ta kawo mai ruwa ya ce, ɗauki lemon nan ki shanye. Jiki na rawa ta ɗauki kwaf ɗin ta shanye. Tafi zuwa wanka, ga ni nan zuwa, tsirara nake son ganin ki. Idan na tarar da ke sanye da kaya. Jiki na rawa ta bar wurin, shi kuma ya fara cin abincin. Wanka ta sake yi, kana ta zauna kan bed tsirara tana jiransa. Gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Tana nan zaune ta fara jin gabanta na yi mata ƙaiƙayi, wani abu na yi mata yawo. Sai ga Tashir ya shigo, kallo ɗaya ya mata, ya saki dariya saboda ya ga maganin ya fara aiki. Haurawa kan bed yana janyo ta, yana lalubar nishaninta. Bai ɗauki lokaci yana wasa da ita, ya afka mata yana caccaka. Wannan lokacin Inna Talatu daɗi take ji ba wahala ba. Ihu kawai ke tashi a rum ɗin, sun jima tare kafin komai ya lafa. Wanka ya kana ya bar ɗakin zuwa nashi. Kaya ya saka ya bar gidan. Inna Talatu kuwa wanka ta kana ta saka kaya ta fito saboda ta ji fitarsa gidan. Wannan hanyar ta koma ta nufi wata 'yar madaidaiciyar ƙofa. Ɓangaren Hajara kuwa yanzu babu abin da suke aikatawa banda neman junansu. Suna caccakar juna. Ana haka wata rana suka fita wurin hutawa. A nan suka haɗu da wata Hajiya Turai, saboda tana ganin su ta ji tana masifar sha'awarsu. Kasa daurewa ta sai da ta kai inda suke, cikin salon wayo da iya bariki ta yi musu magana suka gaisa. Ta saka aka kawo musu kayan ciye-ciye kamar wacce ta san su, ta saki jiki sai fira take da su. Wayar ta ce ta yi ringin, dubawa ta yi ganin sunan MD. Ta ɗauke wayar tana magana. Kaga MD, kayan miliyan 200,000 na yi oda. Har yanzu ba su ƙaraso ba. An sauke kayan a Legas. Saboda haka ka je can ka yi duk abin da ya dace. Kayana su iso zuwa banda gobe. Ta kashe wayar tana faɗin, ku yi haƙuri fa, na dame ku da surutu. Suka ce ba komai. Ita ta biya kuɗin har abin da suka ci, kana ta yi musu sallama za ta tafi. Laure ta ce, Hajiya, ko sunanki baki gaya min ba? Murmushi ta tana riƙo hannunta tana murzawa ta ce, sunana Hajiya Ture. A nan Abuja nake da zama, unguwar Gwarinfa. Hajara kuwa tunda ta fara murza musu tafin hannu gaba ɗaya ta rikice. Laure ta ce, masha Allah, unguwanmu ɗaya fa. Sunana Laure, wannan kuma Hajara. Shafa fuskar Hajara ta saboda ta fuskanci halin da take ciki. Ta ce, wow, nice name my sugar babies. Yaushe za ku kawo min ziyara? Hajara ta ce, duk lokacin da kike bukata za mu zo. Turai ta ce, oke, ga katin gidana. Zan jira ku karfe 7 na dare, yanzu akwai inda zan je. Karɓa suka yi, kana ta dire musu rafa 200,000 ta ce, ga wannan ku sha mai. Ta bar wurin saboda ta samu abin da take so. Laure ta kalli Hajara ta ce, ƙawata, gaskiya dole mu je wannan gayyata da aka yi mana. Maybe mu samu abin da ya fi wannan. Hajara ta ce, ai ko bata gayyace mu ba za mu je kai mata ziyara. Kiɗin mota Hajara ta ɗauka suka bar wurin, gida suka nufa saboda magariba ta kawo jiki. Wanka suka yi, kana Hajara ta ɗauko musu wasu 'yan iskan kaya. Gaba ɗaya kayan ana ganin jikinsu, da su da babu duk ɗaya. After dress suka ɗora a kan kayan suka shafa jikinsu da mayukan turarruka. Karfe 7 na dare suka fita zuwa gidan Hajiya Ture. Da zuwansu suka baiwa Gate Man katin da ta basu.
Ya wangale musu get suka shiga, shi ya musu jagora zuwa cikin falon gidan, kana ya fita. VN ta ce ta haura sama ta sanar da ita ta yi baƙi, sama aka haura da su, Laure sai baza idanu take ganin dukiyar da aka narka cikin gidan. Wani katafaren falo ne aka sauke su har ya fi na farko haɗuwa da komai, sai raba idanu suke. Kayan taɓawa aka kawo musu da su lemo, juice. Kana PA ta tsaya jiran Turai, bata jima ba ta fito cikin wasu arnan kayan bacci. Babu abin da suka ɓoye a jikinta sai kamshi take. Kallon PA ta kana ta ce, ki tafi kawai sai gobe. Okay, thank you madam. Ta fice, Turai ta kalle su, Hajara fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, sannun ku da zuwa Sugar Babies. Washe baki suka yi, yauwa sannu Hajiya, an fito lafiya? Ta ce lafiya lau, ya naga ba ku ci komai ba. Idan wannan bai yi muku ba, na saka a kawo muku duk abin da kuke buƙata. Laure ta ce, a'a wallahi Hajiya, wannan ma is okay. Ta faɗa tana kai kwaf ɗin jus a baki. Ita ma Hajara haka, murmushi tai tana ɗan jin su da hira. Har suka fara cin abincin da aka ajiye musu. Bedroom ta shiga ta ɗauko wayarta da ke ringin, ɗauka ta tare da sauka falon ƙasa. Bayan ta kammala wayar ne, ta sallami 'yan aikinta kowa ya kama gabansa. Kana ta dawo saboda ta san lokacin maganin da ta saka musu cikin abinci da lemo ya fara aiki. Tana shigowa falon tsakiyarsu ta zauna ta ce, bara na zauna ku yi min tausa na gani, duk cikin ku wacce ta fi iyawa tana da kyauta ta musamman. Hajara da Laure suka buɗe baki wurin faɗar, ai kuwa za ki sha mamaki Hajiya. Tashi suka yi ta kwanta, Hajara ta ce kan bed ya fi daɗi tausa gaskiya. Turai ta ce oke mu je. Bedroom ɗinta suka shiga, wow, komai da ke cikin ɗakin ya haɗu. Ga ƙamshin turaren da ke tashi, kan bed ta kwanta suka zauna gefenta, tare da fara yi mata tausar cikin salo mai kashe jiki. A hankali suka cire mata rigar bacci, suna matsa mata manyan mazaunanta. Gaba ɗaya wata muguwar sha'awa suke ji. Laure ta kasa daurewa, kawai ta kama na shanun Hajiya Turai tana matsawa. Nishi Turai ta saki tare da lumshe idanu, ganin hakan ita ma Hajara ta kama ɗaya, ta zura a baki tana tsotsa. Suna shafa jikinta ta ko'ina, ita kuwa nishi kawai take yi har suka gangara zuwa kan headquarter ta. Hajara tana shafawa. Laure na zura harshe ciki tana wasa da wurin kafin ta zura mata yatsa har guda 3, tana caccakarta. Hajara ta koma wurin na shanunta, tana tsotsa, nishi kawai suke suna shan yaji. Hajiya Turai daɗi ya kai mata har makura, sai ihu take, jikinta na karkarwa. Can ta danna kan Laure cikin headquarter ɗinta, ta fara fesar mata da ruwa. Bayan ta huta haka ta bi su ɗaya bayan ɗaya tana caccaka. Sai da suka gamsar da juna sosai hankalinsu ya dawo jikinsu. Kana suka yi wanka. Kaya ta fasa sabbi suka saka. Durowa ta buɗe ta zuba musu manyan kuɗaɗe, tare da sarƙoƙi da abayoyi, turaruka da duk kayan shafe-shafe na mata. Ta baiwa kowace katuwar jaka, godiya suka yi mata sosai. Ta ce babu komai, in dai kuna zuwa kuna biya min bukata, fiye da haka zan baku. Wannan ma alkawarin da na yi ne, tukuicin abin da kuka yi min, sai zuwa gobe idan kun zo za mu yi magana. Har bakin gate ta raka su, kana ta koma cikin gida. Ɓangaren Hajiya Sara kuwa dare na yi ta rufe ƙofar falo saboda kar dadi ya zo neman ta. Haka ta buɗe ƙafa, kare ya sadu da ita kamar mutum. Kana suka yi bacci, washe gari tun safe ta bar gidan tare da rufe ƙofar falonta, kar 'yan aiki su shiga. Sama kuwa sai yau Sumi ta kira ta tana sanar da ita yau za ta dawo insha Allah. Malam ya kammala komai. Lokacin Amman na kwance kan doguwar kujera. Fatan dawowa lafiya ta yi wa Sumi, kana suka yi sallama. Karfe 5 na yamma Sumi ta zo gidan Samha ta yi mata tarba ta musamman. Abinci da ruwa ta kawo mata bayan ta huta ne. Ta bai wa Samha galan-galan ɗin magani tare da wani garin magani da zuma farar saƙa ta ce, yanzu ki fara ba shi ruwan magani idan za ku kwanta bacci. Ki haɗa wannan garin maganin da zuma tare da ruwan zamzam ki ba shi ya sha. Saura ki shafe mai jiki. Da safe ki ƙara ba shi ruwan magani, kana ki zuba wannan garin ki yi mai wanka da shi. Haka za ki yi mai kullum har maganin ya ƙare. Godiya sosai Samha ta yi mata, kana ta ce, Amman na samun lafiya za su je Taraba a yi wa malam godiya. 19 ta arziki Samha ta yi wa Sumi, kana ta wuce gida. Maganin ta haɗa wa Amman kamar yadda Sumi ta yi mata bayani. Suna nan zaune, yatsun Amman na ƙafa suka fara motsi. Ya ce, Sam, kalli ƙafata ki gani. Kalla dai tana fasa iyo ta rungume sa. Tana yi wa Allah godiya ta ce, Allah ya saka wa wannan bawan Allah da alkhairi. Ita kuma Sumi, Allah ya ba ta miji na gari mai albarka. Allah ya ba ta ladan wannan taimakon da ta yi. Ya ce, amin ya rabbi. Da za su shiga bacci ta ƙara ba shi magani, ta yi duk abin da aka ce, kana suka kwanta.
Ɓangaren inna Talatu kuwa cikin sanda take tafiya, hannu ta ɗora kan ƙofar, ta murza ƙofar ta buɗe. Duhu ne a cikin ɗakin, komai baka gani, wani wari ne da ke hancinta. Lalubar wurin kunna haske ta yi, kana ta kunna, idanunta suka yi mummunan gani, a razane ta kashe wutar ta fito da gudu. Mantawa ta yi ƙofar a buɗe take, kana ta rufe ta dawo falo, sai haki take kamar wacce ta yi gudun ceton rai. Idanunta na ƙara hasko mata abin da ta gani, sai da ta zabura. Fashewa ta yi da kuka tana faɗin, ni Talatu, yau na ga mutuwa da idanuna, wannan masifar da mai ta kama, tun da nake ban taɓa ganin wannan mugun abin ba. Ni ma na san haka ƙarshe na zai kasance, na shiga uku, wa zai fitar da ni cikin wannan bala'in da na jefa kaina? Tahir, Allah dai ya tsine wa uwar da ta kawo ka duniya albarka. Allah ya tona ma asiri, dan iskan yaro ya yaudari mai zubin mayu. Allah ya sa a watsa mai ruwan batir kowa ya huta, da wannan shegen fuskar ya yaudare ni na faɗa tarkonsa. Haka take sambatu kamar mahaukaciya duk ta ruɗe. Ni kuwa ce, inna Talatu, wannan wani kalar bala'i ne kika gano wa kanki? Wasa farin girki, duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, tashi ko zafi ba za ta yi ba. Allah ya sa mu dace. Mu je zuwa masu sauraro. Ta jima zaune kafin ta shiga ɗakinta cike da tsoro. Ƙofar falo ta ji an buɗe, a firgice ta zare idanu tana neman wurin ɓuya. Jin muryar Tahir yana kiranta ne ya sa ta daidaita nutsuwarta. Ta fito zaune ta gansa kan kujera tare da wata dattijuwa, amma ba za ta kai shekarun inna Talatu ba. Kallon ta yi cikin salon yaudara ya ce, uwar gida zo ki zauna. Ki san na gaya miki yau zan ƙara aure, saboda haka ga abokiyar zaman ki nan. Sunanta Rabi, sai ku zauna lafiya. Murmushin yake inna Talatu ta kana ta ce, sannu da zuwa ‘yar uwa. Rabi ta amsa, kana Tahir ya ce, ɗakin da ke tare da inna Talatu shine na Rabi. Daga nan ya ce inna Talatu ta koma bedroom ɗinta. Ya ba ta ledar kaza, kana ya ja Rabi suka shige ciki. Inna Talatu kuwa mamaki ne ya ƙara kama ta, lalle akwai lauje cikin naɗi. Kenan Tahir tsofaffi yake aure yana ajiyewa ko kansu ya fara. Tana nan zaune bakin bed ta fara jin ihun Rabi da nishi tun tana jin kukanta har ta daina. Inna Talatu ta ce, yau ke ma ki ji masifar da nake fama da ita. Ledar kazar ta ɗauko ta fara ci. Bayan ta kammala ta yi kwanciyarta, yau za ta sarara. Ɓangaren Samha kuwa washe gari ta aiwatar da komai kamar yadda ta saba. Suna zaune falo, Aman ya ce, Sam, ta ce na'am. Ya ce, please ki bani tarihin rayuwarki don Allah. Ina so na ji. Murmushi ta kana ta ce, labari na ba shi da daɗin ji, me za ka ji idan na faɗa ma? Suna mata ido ya kana ya ce, ba komai, kawai ki sanar da ni. Wayarsa ce ta yi ringin, Najib ne, ɗauka ta yi kana ta kara mai kunne ce, hello Samha, na kira wayar ki ba ta shiga. Kar ki ƙara shan maganin da Dr. Sadiya ta kawo miki saboda kina ɗauke da ciki. Yanzu na kama ta suna waya da Hajiya Sara. An jima zan zo gidan mu yi magana. Ya kashe wayar, amma kuwa mutuwar zaune wai shi ne matarsa ke ɗauke da ciki. Allah sarki, shi ma ya kusa zama uba. Samha ta ce, lafiya dai, me ya faru? Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce, Samha, I love you more than anything I love forever and ever. I love you with all my heart. Ya faɗa, idanunsa na cikowa da hawaye, ji yake kamar ya mayar da sama cikinsa saboda so da ƙauna. Samha kuwa farin ciki ne ya mamaye zuciyar ta ce, wai me yake faruwa don Allah ka sanar da shi? Ya ce, Sam, ina masifar sinki da ƙaunarki. Ba na jin zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Kin bani duk abin da nake bukata. Sam, na yi miki alkawarin har abada, komai tsanani komai wuya zan kasance tare da ke. Zan tsaya miki, zan yi miki duk abin da mace ke bukata a wurin mijinta. Sam, ki taimaka min, ki so ni, ko da rabin san da nake miki ne. Ya faɗa, hawa yana saukowa cikin idanunsa. Rungume sa tana kuka ta ce, ina matuƙar son ka ya Amman. I love you so much. Ta faɗa tana sauke numfashi. Sun jima a haka kafin ta sake shi ya ce, Sam, Najib ya ce kar ki ƙara shan maganin da Dr. Sadiya ta kawo miki saboda kina ɗauke da juna biyu. A ce Hajiya Sara take yi wa aiki. An jima zai zo gidan nan mu yi magana. Sai lokacin Samha ta tuna da rabonta da al'ada tun ranar da ya kai ta gidan Momi kafin a tashi aurensu. Farin ciki ya mamaye zuciyarta ta ji, amma ya aka yi take yi wa Hajiya Sara aiki? Aman ya ce, to wa ya sani, sai Najib ya zo za mu ji komai maman baby. Kuma idanunta ta yi kunya take ji. Murmushi ya kana ya ce, kin ka san ban manta ba fa. Ki bani labarin, idan ba haka ba yau ba zan ci abinci ba kuma ba zan sha magani ba. Murmushi ta yi kana ta ce, haba dai dadin baby, me yi zafi, kwantar da hankalinka, yanzu zan gaya ma.
To, yau ma a nan zan dakata, masu sauraro sai mu tara a shirinmu na gaba domin ku ji ci gaban wannan labarin naku na motsa sha'awa wanda taku Pinky Darling Mrs. J ta wallafa nake karanta muku. Sai anjima.